to shi Ganduje ai ba sa'an gwamnatin jihar Kano bane ba. Joba ne abokin karawarsa kuma Joban ma yafi karfin sa. A dawakin tofari mun gado Ganduje ya tsaya takarar majalisar tarayya dan da Ganduje ake takara ba da ɗansa ba. Joba ya nuna masa iyakarsa. Duk tanajin da Ganduje a 2023 idan ya tanaji 10 akan Gawuna sai da ya tanaji 90 akan wannan yaron ɗansa. Joba ya ɗaga shi ya buga shi da ƙasa. To kamar yadda ka ji Malam Aliyu ni ma haka na ji cewar akwai tataɓarza da ake game da wata yarjejeniya da gwamnatin tarayya ta yi game da maganar auren jinsi, ma'ana wata ƙungiya ce ko wata hukuma ce a ƙasashen turai su dai suka sani da take da wasu manufofi da sharaɗai da idan ka yarda da wannan sharaɗan to za su ɗebi maƙudan kuɗaɗe su baka. Sharaɗin shine ka tabbatar wannan manufofin nasu idan ka zo ƙasar ka kai ma ka tabbatar da su. Daga ciki mafi haɗari wadda ta jawo cece kuce shine maganar auren jinsi. To ni ma na ji wannan maganganu matuƙa ƙwarai da gaske, kuma a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da dukkan wasu hadimai a cikin gwamnatin mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, maganar auren jinsi ko a tatsuniya aka sako shi, gwamnatin Kano tana Allah wadai da wannan lamarin, domin musiba ce wadda yake Allah maɗaukakin sarki ya yi narko a kanta ba ɗan ƙanƙane ba. Kuma mutane su gane akwai bambanci tsakanin mutum namiji ya nemi namiji, mace ta nemi namiji, da kuma a zo a ce wai an mai da shi ma an halatta shi. Ka san Ubangiji maɗaukakin sarki yakan istidraji ya zuba al'umma ido lokacin da take saɓansa, amma lokacin da al'umma suka zo suka ce wannan abin da suke yi a ɓoye a matsayin sabo yau sun ma halatta shi ya zama ba sabo ba, to babu musiba, babu bala'i, babu tashin hankali da ya wuce wannan. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano tare da gwamnatinsa da dukkan wani mai ba wa gwamna gudunmawa wajen tafikar da wannan gwamnati suna Allah wadarai da wannan lamari da wannan cece kuce da ake yi tsakanin yadda ake ta kai kawo cewar ga abin da gwamnatin tarayya take yunkurin yi ko kuma ga abin da gwamnatin tarayya ta yi ko kuma abin da su mabiya gwamnatin suke kokarin su faɗa na kariya ko kuma wani abu makamancin wannan game da wannan lamari mai haɗarin gaske, wanda ba wani mutum a jihar Kano ko baƙo ko ɗan gari da zai goyi bayan a shigo da wannan mummunan al'amari. Saboda haka idan ma ta tabbata gwamnatin Najeriya za ta saka hannu ko ta saka hannu a cikin yarjejeniyoyi mafi haɗarinta wannan ta magana auren jinsi, to a tabbata in an tashi lissafin jihohin Najeriya a daidai wannan lokacin a cire Kano, domin ko da ha maza ha mata ba mu halikin da isa kawo mana wannan rashin arziki, wannan rashin mutunci, wannan fito na fito da dokokin Allah a wannan gari namu. To amma Malam Ali, baka gani ita gwamnatin ta fito ta bakin mai magana da yawanta ko kuma ministan yaɗa labarai da shi shugaba ministan abin da ya shafi harkokin kasafi da tsare-tsare sun bayyana cewar a waccan yarjejeniya babu wannan satsara da ake maganar gwamnatin ta yadda da cewar za a dokantar da auren jinsi da waɗannan ɓangarori. Ba wani abu ne wanda za ku yi musu uzuri tun da an riga an tace waccan yarjejeniya babu irin waɗannan abubuwa da ake zargi? Ita wannan masana za a miƙa wannan lamari. Ita dama waccan yarjejeniya ta samowa a nemi masana a tambaye su. Dama ana filtarin, ma'ana ana tacewa a yi imani da sashen sharaɗansa a kafirce wasu, wannan sai a tambayi masana, mu ba masana ba. Mu dai abin da muke gaya musu, idan ma da gaske suke, in ma da wasa suke, in ma akwai maganar in ma babu ita, mu da saukar auzuna da tashin su duk ɗaya ne a wajenmu. Makafi sun yi dare. Mu a Kano ba mu halukin da ya isa ya zo ya halatta mana auren jinsi a jihar Kano ko da mai wani irin ƙarfi. To amma wasu bayanai sun bayyana cewa akwai wasu ƙungiyoyi ma da suka kamar bulla a jihar Kano suka fara yunkurin tallata irin waɗannan muradai ko kuma waɗannan ra'ayoyi na masu auren jinsi. A matsayinku na gwamnati wani mataki kuka ɗauka? Ina mai tabbatar maka ba wani mahaluki da zai zo ya yunkurin tabbatar da makamancin irin wannan abin, kamar yadda mai girma gwamna injiniya Abba yake ɗan malamai, ɗan sarakuna, ɗan daraja, ɗan mutunci a jihar Kano, ko a mafarki idan ya mafarki ma ya yi irin wannan abun, to gari na wayewa zai nemi kosai ya sadaka domin ya san yana cikin masifa. Ita ko sadaka ita ce maganin masifa. Ba mahalukin da ya isa ya kawo mana wannan.
kuma idan gwamnatin APC bata fito da kakkausan lafazi ta bayyana wa duniya cewa wannan magana kwata-kwata babu ita ba ƙarya ce, to ina ganin dama ita gwamnati ce da tuntuni ta riga ta yi mutane zunuban da ba za su gafarta mata ba. Ba mamaki ma wannan shine sanadin tafiyar ta, kuma ta yi laifukan da tuntuni dama magana ce ta 2027, magana ce kawai ta lokaci da zo tafi. Ita fa wannan magana auren jinsi magana ce fa da Allah madaukakin sarki ya ce idan aka kama mutane suna yi, da wanda yake yi da wanda ake wani hukuncin sa a kashe su. Kaga dai duk laifin zina ca aka idan wanda bai taba aure bai a masa bulala 100, sai wanda ya taba aure ne idan aka kama shi aka ce a masa haddin jifa. Amma ita fa luwaɗi ko mutum ya taba aure ko bai taba aure hukuncin kisa. An malamai suka yi sabani ma kisan ma wai haka kawai wani iri. Wasu suka ce a'a a ƙona shi ma, wasu suka ce a hau ɗauni a wurgo shi da wanda ake yi da shi da wanda yake yi. Idan an jefo sun kuma daga nisan tsauni a bisu da jifa har sai an ga sun daina numfashi. Saboda haka musiba ce da tun da aka fara motsa zancen ko gaskiya ne ko ƙarya ne, motsa zancen kawai kana kallo yadda sai da aka share kwana da kwanaki a birnin Kano da kewaye ko in ce a Najeriya. Hadari sai ya gangamo amma sai ya baje. Daga ƙarshe ma idan an yi ruwan yanzu ko da aka yi ruwan wannan sai ya zama da cewa a iya birane aka yi ruwan ba inda gonakin suke ba. Har yanzu alamu da suke nuna cewa Allah madaukakin sarki ya yi fushi da makamantan irin waɗannan kalamai a baki ma tukunna ba ta kai ga magana aikatuwa ba. Kuma mu musulmin Najeriya muna so mu sanar wa duk wanda yake da hannu a cikin wannan magana, ko da gaske suke ko da wasa suke, ko gaske ne akwai wannan maganar a cikin wannan yarjejeniya, mu al'ummar musulmin Najeriya mun kafirce wannan doka, kuma babu wani mahaluki da ya isa, ba kujerar shugaban kasa ba ko kujerar majalisar ɗinkin duniya da ta isa ta kawo musulmin Najeriya musamman na Kano makamancin irin wannan. Idan ma babu zancen haka muka fi so, idan kuma akwai shi to muna so mu gaya kowaye shi bai isa ya kawo mana ba, domin mu fushin Allah muke tsoro ba fushin kowane mahaluki ba. To idan muka dawo siyasar Kano, an ga yadda ake ta tabarza musamman akan masarautun jihar Kano. Gwamnatin jami'ar NNPP karkashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta nada sarki Muhammadu Sunusi na biyu a matsayin sarki na 16, amma kuma har yanzu nadin wasu suna gani bai tabbata ba saboda ana kotu. Wasu sun bayyana cewar ma jira suke su ga shi mai girma ko mai martaba sarki ya bar gidansa ya motsa domin a kawo tsohon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero na 15 gidan sarauta. Ya kuke kallon wannan abu da yake ta yawo? Irin su Musa Ilyasu ne suke wannan magana. Su ko mutane ne dama tun da suka fara siyasar su taurari ne masu wutsiya. Ka san Bahaushe ya ce tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alheri. Tun da ya fara siyasar sa duk inda ya shiga to ba mai ci bace. Haka kurin yana zaune da dan Hassan yana akanta janar, amma da ya bi shi takara 2023 tun daga nan aka yi jana'izar siyasar dan Hassan. Haka kurin shekaru yana cikin gwamnatinsa aka je aka zabaro mashi saboda kawai a sunansa akwai kwankwaso. Daga ƙarshe gwamnatin shekaru bata kai labari ba. Shikenan ya yi tsalle ya bi shekaru ya taho APC, Allah ya taimake mu mun tafi APC maja, Allah ya taimake mu ya raba mu da su suka bi Jonathan. Gwamnatin Jonathan ko kansila bata kama a Kano ba, sai da a 2015 muka kori Jonathan, muka kafa gwamnatin jiha, muka kafa sanatoci 3, muka dai kulla ofishin adawa 'yan majalisar jiha 40, 'yan majalisar wakilai 24. Saboda haka bayan duk mun yi wannan mun gama tsaron mun kafa gwamnatin Ganduje ya kuma tsalle Musa Ilyasu ya shigo. Daga ƙarshe kaga da yadda gwamnatin Ganduje ita ma dai bata kai labari ba, ta cika da imani ba. Saboda haka idan ka ji irin waɗannan maganganu a baki irin su Musa Ilyasu Kwankwaso, ba wani abu ne da zai baka mamaki saboda shi kansa abin tausayi ne. Ta yaya zai zama abin tausayi tunda watakila manzo Allah ya ce a tausaya wa mutumin da ya samu mulki ya kubuce da ko mutumin da ya samu abin duniya ya zama na babu. To shi kaga da kuma malamin da yake zaune cikin marasa ilimi. To shi Musa abu biyu sun same shi. Na farko ya samu mulki yanzu babu. Na biyu ya samu kuɗi yanzu ba ko sisi, duk abin da ya mallaka a harkar shari'ar nan sun ƙare. Ba mulki babu kuɗi, saboda haka in ya wasu maganganun ba za mu yi mamaki ba. Abin tausayi ne matuƙa ƙwarai da gaske, amma an banda haka ya zo ya kalli mai martaba sarki Muhammadu Sunusi na biyu. Har ya dinga cewa wai a kurkuku yake. To shi nasin tsigaggen sarki da suka kai shi cikin makabarta, shi kuma a cikin makabarta yake, tsakanin wanda yake cikin kurkuku da wanda aka daure a makabarta wane ne yafi wani shan dauri. Saboda haka maganganu ne waɗanda suke ba su da makama, ba
su da tushe, babu ilimi, babu balaga, babu technology a cikinsu. An mai da siyasa kawai mutum ka fice shekara 50 ka tafi 60 a ce ka zauna ka faɗi abin da ya zo zuciyarka kawai ba filta ba komai ba tacewa. Wannan matuƙa abin takaici ne kwarai da gaske. Amma wasu na ganin cewar kamar gwamnatin ta kuma ta gaza samun wato makoma ko kuma ta kasa fuskantar abin da ya kamata ta fuskanta, kamar yadda suke bayyana cewar Ganduje ya lalata lissafin gwamnatin jihar Kano. To shi Ganduje ai ba sa'an gwamnatin jihar Kano bane. Joba ne abokin karawarsa, kuma Joban ma yafi karfin sa. A dawakin tofari mun gado Ganduje ya tsaya takarar majalisar tarayya, dan da Ganduje aka yi takara ba da ɗansa ba. Joba ya nuna masa iyakarsa. Duk tanajin da Ganduje a 2023 idan ya tanaji 10 akan Gawuna, sai da ya tanaji 90 akan wannan yaron ɗansa. Jobe ya ɗaga shi ya buga shi da ƙasa. A wannan gaba nake so ne amfani da wannan dama na gode wa al'ummar dawakin tofa da liman gado. Dama 'yan uwana mutan ƙauye, mutanen karkara, mutane ne masu raya al'adu da duk abin da iyayensu suka yi. Saboda haka a 1979 Ganduje ya fito takara, al'ummar wannan yanki suka buga shi da ƙasa. 'Ya'yansu yau da jikokinsu suka raya sunnan iyayensu da kakanninsu. Yau Ganduje shi tun da ya yi gwamna ba zai ref ba, ya tsaye da ɗansa suka nuna mai mu ne fa 'ya'yan halal wanda kakanninmu da iyayenmu suka kada kai, yau mu ma muka zo mu kada kai. Ganduje yaro ne kankane a gaban Joba ma, ballantana a magana wai ya tinkari Kwankwasiya a matakin jiha ya dagula mata lissafi. Kwankwasiya ce fa ta ce za ta tuba kafar wandanta ta dawo kai waje da Ganduje, kuma an yi hakan. Saboda haka yanzu idan ka tambayi da Ganduje da manawarsa shin kun taɓa ɗanɗana daɗin mulki, za su ce su ma ba su san shi ba, sai dai kawai tashin hankalinsa suka sani. Dama haka rayuwar take. Mu kuma wahalar da muka sha ta shekara 8 a yanzu idan ka tambaye mu mun taɓa shan wahala za mu ce maka mun manta. Saboda haka Ganduje baya gaban gwamnatin mai girma injiniya Abba, Ganduje baya gaban mai girma injiniya Rabi Musa Kwankwaso, Ganduje baya gaban 'yan Kwankwasiya, domin me ya zama tarihi har abada. Makamanciyar gwamnati irin ta Ganduje a Kano har abada ba za a kuma maimaita ta ba. Domin haka tarihi ya faɗa. Malam Aliyu mun daɗe muna hira da kai shekaru da yawa, ina yawan faɗa li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanu fala yaghurru bi tibil aishi insanu. hiya al umuru kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. ba zai dawo ba aina ma hazahu qarunu min zahabin wa aina adun wa shaddadun wa qahtanu. ata alal kulli amrun la maradda lahu hatta qadaw fa annal qauma ma kanu. Babu wata daula, ba wani mutum da zai samu dama ya ci karansa ba babbaka ya wuce kuma ya sa ran zai dawo. Da za a yi haka da daular Andalus ta dawo, domin a tarihi in ana maganar daula mafi girma ina ji idan ka cire maganar Roman Empire sai dai kai maganar daular Andalus, kuma sun tafi ba wanda ya dawo. Gashi nan sun fara sharar hanya, suna ganin cewa balantana gwamnatin da ta zo ta sai da makabarta, ta sai da filayen masallatai, ta rike kuɗin yan gratuity, ta yanki kuɗin yan fansho, ta yanki albashin al'umma, ta hargitsa al'ummar jihar Kano. Babu tsaro, babu mutunci, babu zaman lafiya, har ma ake babu Ganduje a gaban mu balantana sun Musa Ilyasu yan koransa. Saboda haka magana ce ta cewa larura ce kawai ta siyasa ta sa in sun yi magana muke zuwa yi magana a kansa, amma dukansu abin tausayi ne a wajen mu.